ji yadda aka ba da kalubale a kanka kuma ka ji yadda aka yabe ka kwarai da gaske amma ya kaji a zuciyarka to na ji daɗi na ɗan kuma ji zafi kaɗan duk lokacin da aka yabe ka za ka ji daɗi duk lokacin da aka soke ka duk da cewa sukan na gyara ne to dole zai za ka ɗan ji zafi idan ka ji zafi kuma sai ka lura cewa a'a an taɓa ka ne domin ka gyara wani abu da ka yi ba daidai ba so kwarai da gaske a matsayinka na fitattun jarumi wanda kuma kake da lambar girma kala-kala a wannan masana'anta ta Kannywood wace shawara za ka ba wa 'yan uwanka jarumai domin samun gyara a cikin wannan sana'a ta fim? shawaran da zan ba wa 'yan uwana jarumai shine gyara kayanka baya zama sauke maraba. So idan kai abin nan ba kowa bane zai kalle shi 100% yayi daidai, dole ne idan wani ya gan shi yayi daidai wani zai gan shi daidai wani karkataccen wani, inji Hausawa. So idan aka dan kushe ka so ba abin ɓacin rai bane, an taɓa ka ne domin ka gyara. So babu ɓacin rai a ciki sai dai gyara. To kana so ka ce mun mai yabo yana da rana, mai ba da kalubale shi yawa yana da rana, saboda idan aka ce ma kullum kana daidai to ba daidai kake ba. Dole ne idan aka ce kullum kana daidai wata rana za a ce ba daidai kai ba, saboda ka daɗa ɗaura ɗan mara ka gyara. A matsayinka na jarumi ka yi fina-finai da dama wanda bana ji za a iya irga su a wannan wuri, amma idan aka ce ka ba mu ko in ce ka zaɓi best 3 movies ɗinka, ma'ana fitattu guda 3 a cikin fina-finan da kai, daga ina za ka so ma? Da farko zan iya ce maka akwai ɗan marayan zaki, na biyu kuma zan ce maka akwai wani gari, sai in ce maka akwai wato ainihin Adamsi. Akwai wani fim da nake jin raɗe-raɗen shi duk da cewa ban gani ba kuma na dan samu labari, wani an ce ka fito da wata siga da wata kama da ba taɓa ganin ka da irin ta, wai ka shahararren. Wani fim ne, wace irin rawa ka taka a ciki? Wani fim ne da ake cewa fim ɗin kasko, saboda irin rawan da na taka a fim ɗin gaskiya ban taɓa taka irin shi ba. Da yake kullum a kowane fim ina na kan yi kokari in zo da wani sabon abu wanda ba a saba gani ba. So gaskiya wannan fim ɗin mai suna kasko na zo da wani abu ne na daban wanda in ka kalla ma ba za ka ce ni ba ne, saboda wani yanayi ne na daban kawai. A matsayinka na kai ne malamin jarabawar kanka da kanka, ka rubuta jarabawar kuma kai ne za ka yi makin, kashi nawa percentage nawa za ka ba a kanka a irin kwazo da kake a cikin fina-finai? To zan iya ba ma kaina kashi 70 haka. 70 cikin 100? 70 cikin